To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan kowa yana lafiya. Yau abin da za mu saki bidiyo a kansa shine yadda mutum zai rage nauyin kan wayar shi da kuma yadda zai rage shan data a wayan shi na ɓangaren application. Sau da yawa wani lokacin mutane sukan samu wayansu ya cika kuma sai su duba su ga babu wani abu akan wayan, amma kuma gashi babu space akan wayan, su rasa me ya toshe musu kan wayansu. To, Allah hakika akwai abubuwan da yake faruwa ɓangaren wannan. So shine yanzu zamu ɗan yi maganin wannan matsala, sannan kuma sai mu nuna muku yadda za ku rage shan data a wayanku, don wasu applications sukan sha data da yawa. Amma muna son da Allah, kafin nan in ka shiga sai ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe, alamar subscribe sannan da ƙararrawa. Farko idan ka tashi akan wayan naka sai ka zo sai ka shiga cikin Play Store. In ka shiga cikin Play Store, gashi nan a ƙasa, sai ka taɓa shi, sai ka yi searching ɗin, ka taɓa nan wurin, sai ka yi searching ɗin big file locator, gashi nan ma sai ka taɓa. Gashi nan ka searching ɗin big file locator, gashi nan wani already da yake na riga na ɗauko shi, kawai sai ka zo sai ka buɗe shi, sai ka danna alamar open. Kana buɗewa zai kawo kana, zai nuna maka wasu accesses da to read your location, content and device, kawai sai ka danna allow. In ka zo ka sai ka za ka ga yanzu misali kamar nan, ka ga yanzu nan 20 to wani abu, za ka yi switching, sai ka tafi ka ja shi, ka tura shi, sai ka tura shi iyaka adadin MB ɗin da kake so ka rage na kan wayanka. Misali in ya kai 90 100 ne ma ko wani abu makamancin haka, misali mu bari mu bar shi a 97, sai ka danna start. Ka ga shi nan za ka ga file yana processing yana kan processing, muka mai zai faru yauwa. To za ku ga wayannan abubuwan nan za ku duba, ga su za ku ga yadda wasu abubuwa suke reading, kun gan su nan, ga su nan za ku ga nan yana ɗaukar me MB nawa yake ɗauka. Amma kaga yanzu ni yanzu wannan abun ni yanzu ban ma san menene ba wannan abun. To in ka zo kan nan kawai sai ka taɓa shi, sai ka zo, in ka zo nan sai ka goge shi, zai ce ma zai goge, sai ka ce za a goge, sai ka goge shi. To wannan OBB da ya lasa wannan nawa ne, na san da shi, amma duk abin da za ka zo kansa dai ka tabbatar ka shiga ciki ka duba menene yake magana akai, me ka je, dan za ka iya zuwa ka goge wani abu naka wanda baka sani ba. Kamar misali Unity ko kaga wani abu nan ga ya ɗauka 3.6 wani abu, ban ma san menene ba shi ma, amma data ne. So haka ga shi wani abu nan ma. To ni dai ban san komai wannan, sai in goge kayana, ban san komai ba. To kaga na goge shi. So sai wannan abin shi ma ban san me ba, haka sai goge shi ya goge shi. So irin wani abubuwan duk za ka sai ka dinga checking, kana duba su. Sannan sai abu na biyu, yadda mutum zai rage shan data. Farko in ka zo sai ka shiga cikin settings naka, shiga cikin settings ɗin, gashi sai ka shiga cikin settings. In ka shiga cikin settings sai ka zo ka shiga cikin apps and notifications, sai ka taɓa, sai ka zo ka danna see all apps ɗin nan, sai ka duba kowanne application da kake gani iya da shan data. Kamar misali wannan, in ka shiga cikin wannan sai ka zo ka kan data usage, kaga not use ne suka samu nan. To ka gani gashi, ka gani enable usage of mobile data in the background.
ko ka fito wannan in dai har ka taɓa buɗe wannan application in dai ka fito zai sha maka data, to sai ka zo nan wannan abun sai ka kashe shi. In ka kashe shi sai ka fita, ka fita sai ka sake zuwa wani application nan, wannan application shi ma sai ka zo data usage, kaga wannan na kashe shi. To duk yawancin haka application ɗin haka zaka bi, in dai ka bi su kana ka kashe su, ba wani application da zai ƙara sha maka caji. Kana fitowa daga cikin application ɗin da ka shiga, to in Allah ya so yarda ba kai ba shan data, ba wanda zai ƙara sha maka data. Wannan shine hanyoyin da za ku bi wajen rage space na ɓangaren wayanku ko in ce wayoyinku, da kuma yadda za ka rage shan data a cikin wayanka. So in ka ji daɗin wannan bidiyo sai ka danna mana alamar like, da Allah kar a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.